To. Ai, kuke wani fitina a gurin nan ko? Kuke wani karfiya da alina a yan gurin? Wallahi ba sake sai na faffasa muku jiki yanzu nan. Wallahi malam shi yake tsokana ta yake ce mun kolan malam. Haba malam ya za ga yana ni ma tsokana in ba yana rarrabka min Allah nan aka ba Allah wallahi. To. To mana. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la rayba. Dan jiki kada ku kenan. A kama karatu ko jiki ya tsami. Ku yi addini ku kina. Barka dai, lafiya malam me ke tafi da kai? Allah, ina so in musulunta ne. Alhamdulillah, amma na ji daɗi. Mutumin da ba musulmi ba ya ce zai musulunta. To, alhamdulillah. Yanzu duk abin da na faɗa sai ka faɗa. Ashhadu. La ilaha illallah. Yanzu zan gaya maka suna, ka zaɓi sunan da kake so a sa. Akwai Aliyu, akwai Usmanu, akwai Abubakar. Kuma duk sunan da ka zaɓa a cikin waɗannan sunan da na gaya maka, suna yana tasiri akan mutum. Wani suna kake so a sama? A sa mun Dangote.